na'am tambayar da muke dado yawa annabi sallallahu alaihi wasallam akan me yawan mazi shi annabi ya ce wa fil wudu alwala na'am to koda ba zai baya jin kamar ruwan lokacin yayi sai ya je ya wanke gurin koko kai alwala sai wai wankewa ne sai ya wanke sai yayi alwala eh alwala wajiba ce koda za a ce bai ji komai ba bai ji maziyin ba sai ya je ya wanke sai dai maziyi matsala ne idan mutum yana yawan yin maziyi to ya lazimci tanajin ruwan ɗibi tunda shi ka ga maziyi ba irin bawali ba ne yan bawali ne za a yi kamra iyakan azzakari inda ruwan fitsari ya fita iyanan ake wankewa tsarki ne amma mun sani ai a ƙa'ida ta suna ta ma'aiki azzakari idan an fidda maziyi sai an wanke azzakarin duka ko yughsalu az-zakru kulluhu bi khurujil maziy ko wa yughsalu al-jasadu kulluhu bi khuruji al-mani bi khuruji waga to idan ya zama za a wanke in mai yawan maziy ne maziy sai ya wanke sai ya je yayi alwala sai ya wanke ga azzakarin sa du to wanke azzakari kullun da ruwan sanyi akwai matsala isan dai ka san kai ne maziyin ne ya zama wajibin ka ka tanaji dan plus dan karami da dan ruwan zafi ka dinga tafiya da shi inda duk sallah ta kama ka sai ka dan diba ka silka shi ka dan ka je ka wanke azzakarin ka du sai ka fara ka daura sauran ka je ka yi alwala dan ka kai ta makawa gaban ka ruwan sanyi kuma kai rauni yana raunana mutum shine zaka ji an ce sanyi ne Allah ya ba mu gane.